Abokin nishaɗi. Ku danna subscribe ku yi like don bibiyar shafinmu. Littafin zazzafar ƙuna kashi na ɗaya, mallakar Rumaisa Aliyu Inuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu 'yan mata ne su biyu suke tafe, kowaccensu ɗauke take da Alkur'ani a hannunta. Da alama dai daga Islamiyya suke, kyawawa ne ajin farko. Dogaye ne farare tas, ga hanci da idanuwa kamar su ɗaya, da alama dai 'yan uwan juna ne. Ɗaya ce ta kalli 'yar uwarta ta ce, Khadija na tambaye ki mana. Da ake kira da Khadija ce ta ce, ina jinki, Allah isa na sani. Mai yasa duk sanda Muhammad zai zo nake jin farin ciki da nishaɗi a cikin zuciyata? Amira, ai ba zuciyarki kaɗai ba, har a fuskarki muna gani, kuma son da kike masa ne ya sanya hakan, cewar Khadija. Murmushi ta yi, suka ci gaba da tafiya. Wani matsakaicin gida suka shiga, da sallamar su wata dattijuwar mata ce ta amsa cikin fara'a tare da faɗin, sannunku da zuwa, yau kun dawo da wuri. Wallahi umma, yau an yi rasuwa ne shi yasa aka sallame mu da wuri, cewar Amira. Ita kuwa Khadija, bayan ta yi wa umma barka da gida, ta shige ɗaki don cire yunifom ɗin. Ita ma Amira binta ta yi don cire kayan jikinta. Muhammad, gaskiya ka yi dacen mace iya mace alaji. Ga kyau, ga ilimin boko da na addinin Islama, ka gode wa Allah, Allah yana son ka wallahi, cewar wani saurayi wanda aka kira da Muhammad ya yi murmushi, wanda ya ƙara wa kyakkyawar fuskarsa kyau. Baki ne sai dai yana da kyau da kwarjini da kamala. Ai kuwa kullum cikin godiyar Allah nake da ya bani Amira. Ka duba yadda muka sha wahala da ni da ita kafin mu cimma nasara. Maza nawa ne suka zo suka tafi, ashe ita ɗin rabona ce. Ina mata wani irin so da ba na tunanin ina wa kaina. Da na rasa Amira, da ban san inda zan saka rayuwata ba, Muhammad ya faɗa. Hirarsu suka ci gaba da yi, kuma duk akan Amira. Muhammad da Amira masoyan juna ne tun suna ƙananan yara. Sun shakuwar da sai da iyayensu ma suka sallama. Makota ne, ga gidansu Amira ga gidansu Muhammad. Tun lokacin da aka haifa Amira, mahaifiyar Muhammad ta je barka tare da shi, to tun lokacin ya zame wa gidansu Amira wajen zamansa. Kullum yana katarar umman Amira, ko kuka ya ga Amira na yi to shi ma ya yi ta kuka kenan. Da ƙyar yake komawa gida ya yi bacci. Har ya zamto na Amira ake ce masa. Har suka taso, lokacin Muhammad na da shekara 14, ita kuma tana da shekara 7. Shakuwar tasu ta zama abar kwatance. Babu wanda a unguwar bai san Amira da Muhammad ba. Idan Muhammad ya kwanta ciwo, to Amira ita ma sai ta kwanta. Idan kuma Amira ta kwanta haka, Muhammad ma sai ya kwanta. Abin tun yana ba wa iyayensu mamaki, har ya daina, suka bar wa Allah. Mahaifin Amira, Malam Sunusi, mutum ne mai zafin zuciya, ba shi da shauƙi ko kaɗan. Kuma yaransa mata na gama secondary school yake aurar da su. Yaransa 4 ne mata, ya aurar da 2, Samira da Na'ima, sannan baya ba wa yara auren 'ya'yansa. A nan haka Amira ta kammala secondary school. Time ɗin Khadija kuwa ƙanwarta tana JS2. Nan ya sanar da mahaifiyar Amira ya samar wa Amira miji. Lokacin da ta sanarwa da Amina ranar, kwana ta yi tana zazzaɓi, don a duniya ba ta jin za ta iya rayuwa da kowa in ba Muhammad ba. Muhammad haka kurum ya ji gabansa yana faɗuwa. Jikinsa ya yi zafi sosai. Aka yi kwana yana tunanin Amiransa, cewa wani abu ne ya same ta. Da safe yana shirin zuwa gidansu, sai jin sallamar ta yi. Bayan ta gaisa da maman Muhammad, ta fashe da kuka. Nan mama take tambayar ta me ya faru, kasa magana ta yi tana shashshekar kuka. Shi kuma Muhammad a tamanin ya fito, jijiyoyin kansa sun fito raɗa-raɗa. A hankalinsa idan ya yi dubu to ya tashi. Muryarsa na rawa yake faɗin, Amira me ya same ki? Wani abu ne ya faru? Ki sanar da ni don Allah. Shi ma har idanuwansa sun kawo ruwa. Abba ne. Abin da ta faɗa kenan, ta ƙara fashewa da kuka. Mai ya samu Abban? Mama ta faɗa. Shi kam ya kasa magana, kukanta yake ji tamkar ana gasa masa zuciyarsa. Ji yake kamar ya yi hauka. Mama, Abba ne zai min aure da wani, ta faɗa cikin tashin hankali. Ai Muhammad tuni ya sulale ƙasa, ko numfashi babu. Cikin tsananin kaɗuwa mama ta miƙe don kai wa ɗanta ɗauki. Amma ina, kafin ta ƙarasa Amira ma ta kife a wurin, ita ma babu numfashi. Hankalin mama ya tashi matuƙa. Ta gigice, sai salati take yi tana kuka, tana faɗin a kawo mata ɗauki. Ana haka baban Muhammad ya dawo. Ganin halin da matarsa take ciki, ga kuma yara magashiyan, ya sanya shi tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta sanar da shi. Bayan ya gama jin abin da ya tare da miƙewa, ganin Muhammad da ta yi a shirme,
ya sanya ta ƙwalla ƙara tana kiran sunansa. Mama ce ta rike ta tana mata addu'a tana tofa mata. Shi kuwa baba kan Muhammad ya shafa masa ruwa, shi ma ajiyar zuciya ya sake tare da kiran sunan Amira. Tana jin ya kira ta kwace daga jikin mama, ta yi kansa tana faɗin, yaya Muhammad dina, kar ka tafi ka bar ni. Idan ka tafi mutuwa zan yi, don Allah ya Muhammad kar ka raba ni da kai. Rungume shi ta yi tana wannan zantukan. Shi ma kukan yake yi sosai yana faɗin, ba zan taɓa rabuwa da ke ba Amira ta. Abba ba zai raba mu ba, zan je na bashi haƙuri ya bar min ke. Dan ke ce rayuwata, ke ce abincin ruhina, idan babu ke mutuwa zan yi. Su dai su baba kallon ikon Allah kawai suke, lamarin na yaran nan sai dai addu'a, kuma shakuwarsu daga Allah ne. Don haka baba ya yanke hukuncin zuwa wurin abban Amira. Rarrashin su mama da baba suka yi, sannan aka samu suka ci abinci, sannan Muhammad ya tafi raka Amira gida. Baba kuwa da ya je wurin abban Amira bai samu magana mai daɗi ba, don ransa a ɓace ya baro shi. Dan ya nuna masa ba zai taɓa ba wa yaron da bai san kanshi ba yarinyarsa. Baba ya nuna masa cewa yaran nan fa sun yi shakuwar da raba su ba abu bane mai sauki. Amma ina abban Amira ya dage, haka ya baro shi zuciya babu daɗi. Lokacin kuwa da Alhaji Umar ya zo wurin Amira, haka ta fito ta saka shi a gaba tana ta kuka. Abin da ya sanya Alhaji Umar shiga tunanin anya ko yarinyar nan tana son auren nan kuwa. Haka dai bai samu ko kalma guda ba, sai kuka ya tashi ya tafi. Ita ma ta miƙe ta koma gida. Wato shi Alhaji Umar shine wanda abban Amira ya makala wa Amira. Haka ya zamto duk sanda Alhaji Umar zai zo, haka zai tafi babu kalma ko guda da take haɗa su. Sau 7 yana zuwa, haka tana faruwa. A ƙarshe babu yadda ya iya, haka ya ba abban Amira haƙuri akan ba zai iya auren Amira ba. Abban Amira ya tambaye shi ko ta yi masa wani abu ne, ya sanar da shi yarinyarsa tana da tarbiyya, babu abin da ta yi masa, kawai ba zai iya auren ƙaramar yarinya haka ba. Kuma har ga Allah Alhaji Umar yana matuƙar ƙaunar Amira sosai, kawai ya hango ƙiyayyar da take masa ne a idanuwanta. Ran Abba ya ɓaci sosai, haka ya yi wa Umar fata-fata. Bayan an yi haka, Amira ta yi murna har ta sanar da Muhammad. Ashe murna za ta koma ciki, don kuwa wani Abba ya samo ma Amira mai masifan naci, haka ya ƙi haƙura da Amira. Don har kuɗin auren Amira sai da ya kawo, haka saka rana. Nan fa tashin hankali ya ɗarsu. Dan daga Amiran har Muhammad ɗin asibiti aka kai su da matsanancin ciwo da suka kwanta. Duk da haka Abba bai saduda ba, sannan shi ma haka Alhaji Mubarak bai saduda ba. Time ya tafi har lokacin aure ya gabato. Ana ta ganar da Abba aibun yin hakan, amma ya ki saduda. Amira aman jini take yi, Muhammad ma aman jini, dukkansu idan ka gansu sai ka tausaya musu. Amma banda Abba, likitoci sun tsaya da Abba sun bashi baki, amma ina. Alhaji Mubarak ma haka. Wata rana ya zo duba Amira ba kowa a ɗakin daga ita sai shi. Ta kalle shi da idanuwanta duk suka jajjeme tsabar ciwo. Ta ce, Alhaji ka yi haƙuri da abin da zan sanar da kai. Abin da ya sa nake so ka haƙura da ni ba komai bane illa ina ɗauke da ciwo mai karya garkuwar jiki. Amma tunda ka ji ka gani a yin auren, amma na fita hakkinka, kar ka ce ban faɗa maka ba. Kuma a jikin Muhammad na ɗauka, suna ɓoye maka ne don kar ka rabu da ni. Ai kafin ka ce mai gumi ya jika jikin Alhaji Mubarak, nan da nan ya ji ba zai iya auren Amira ba. Yana fita ya kira layin Abba ya sanar da shi a dawo masa da komai nasa, ya fasa auren Amira. Abba ya kaɗu da jin hakan, da ya nemi jin ba'asi, Alhaji Mubarak ya so zage-zage don ganin yake Abba ya matuƙar raina masa wayo da wannan labarin auren Amiran da Alhaji Mubarak ya kau. Nan da nan suka warke, aka maida su gida. Bayan wasu shekaru, Muhammad ya kammala digiri ɗinsa, business ya karanta. A lokacin shekarunsa 27, ita kuma tana shekara 20 cif. Ta yi haddar Alkur'ani, ta ƙara zama kamila, ga kyau ga nutsuwa, ga wata muguwar shakuwa da ta ƙara shiga tsakanin Muhammad da Amira. Cikin yardar Ubangiji, Muhammad ya samu aiki a kamfanin motoci a nan Kano, yana samu sosai. Sai dai har zuwa wannan lokacin Abba ya ƙi barin Amira da Muhammad. Haka bai fasa kawo mata Amiran mutane mabambanta ba. Kowanne da abin da Amira take ta kore shi, don an kawo kuɗin auren Amira sau 11 ana fasa. Ba ta yi wa kowa rashin kunya a cikinsu, sai dai ta faɗi maganar da mutum zai fasa da kansa. Kuma babu wanda ya taɓa faɗa wa abbanta ga abin da ta gaya masa ya rabu da ita.
Hakan yana damun Abba. A ƙarshe ya ce ai Muhammad ne yake asirin da yake sawa duk wanda ya zo ya fasa. Nan ma an sha artabu da Abba da iyayen Muhammad don cewa ya yi sai ya yi shari'a da Muhammad, ganin ba shi da hujja ya haƙura. Soyayya mai ƙarfi ƙara kulluwa take yayin da Abba yake ƙara tsanar Muhammad don har yana hana Amira fita idan ya zo. Haka ya hana shi shiga masa gida. Sai dai idan za su haɗu ta je gidan Samira ko Na'ima a nan ake zancen. Ta ce Abba kai mahaifina ne. Yawwa to a matsayina na mahaifinki na ɗaura miki aure ke da wani abokina ɗazu bayan an idar da sallar Juma'a. Kuma bai ƙarasa ba ta kurma wata uwar ƙara wadda ta yi sanadiyar shigowar Umma da Khadija. Shigowarsu ya yi daidai da zubewar Amira babu numfashi. Khadija ma ihu ta saki tana kiran sunan yayar tata. Umma kuwa kuka ta rushe da shi tana faɗin Abban Samira burinka ya cika, ka kashe min yarinya. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Ku yi haƙuri, wannan gajeren labari ne shi yasa ba za mu kai shi ya tsayi sosai ba, za mu yi shi guntu-guntu. Kada ku manta ku subscribing kuma na comment sannan ku yi like idan har kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Ni ne naku Abokin Nishaɗi, kuma ku subscribing mana YouTube channel ɗinmu mai suna Abokin Nishaɗi 1 TV. Muna godiya, muna godiya, muna godiya.